To godiya nake yi yalla bai ya ta na ganki annuran bana ba sakonki ba sakona dan girman Allah to je ki karbo ki da an baki gida ai yadda ya ce miki aka nan ce miki to bari su mu ai su ne ana mai aiki ko ki gane ba je ki dawo to je ki karbo na gode Maryam yanzu ke ce asaba idan Allah ya kai mu gobe muna tare da dan doran Zaria a gidan kan hada ibran Zaria ko a dangwale kenan a da kafiya na gode Allah sarki na gode yawa kun zo da kudi Maryam an sauke shi wayo Allah gwaro Maryam Kariya ta sauke ki. Allah sarki Maryam ki zaki karbo mana uban gidan ki bai yana. Ba sai ki da kala wannan aikin ba. Allah sarki sarauta Allah ka san ko da gore. Ya gore. Ya. Kariya. Go mana. Ya gore. Yawa. Kin ga tana da fara aikin nan. Naira 150 kawai na samu idan ba wani abu saboda ga Abdul mana ke ki ba wani abu saboda Khadija mana ki ba wani abu saboda Khadija mana ku shiga dalilin ta gwamnati na gode rasmo ala lafiya akwai saki ana na gode na kai kimanin 250 kenan ke kuma ba za ki dan Allah sarki ta ce saboda ga Abdul na gode na ga ki ba ne 750 Allah sarki a makar kai ma je ka zaɓi waka kana yin naira 1000 ne passport kana yin naira 1000 ne dan ka da masoyan ne ya kamata idan Allah ya muku gobe muna tare da dan dolen ƙarya da Ibran Zaria tun da yamma kar ku bari a baku labari kar ku bari kuma ku shafa dan gobe akwai dunguma